rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau bidiyon mu ne zai nuna muku yadda za ka ƙara ma wayarka sauri. Yanzu kafin mu ce komai yanzu bara mu je mu shiga mu fara. Yanzu da farko dai za ka je kan cikin application ɗin settings ɗinka, za ka je ka nemo shi, za ka shige shi, bayan ka shige shi za ka jawo ƙasa ga wani inda aka sa system, za ka shiga zai kawo muku nan, to za ku ja ƙasa ga inda aka sa about phone, za ku shige shi, bayan kun shige shi ga nan za ku duba ga inda aka rubuta build number, wurin build number to za ka daddanna shi, za ku ga yana rubuta muku now a ƙasa yana cewa ka kusa kaiwa. To yanzu idan ka gama za ka sa pin ɗin wayanka, bacin ka sa pin ɗin wayanka ya buɗe maka kamar haka, yanzu sai ka yi back, sannan sai ka zo ƙasa ga inda aka rubuta developer option ya fito, bacin ya fito sai ka danna shi, bacin ka danna shi ya shiga haka, yanzu sai ka je can ƙasa, ka je ƙasa, ka je ƙasa, ka je ƙasa, ka je, ku je ƙasa, yawwa to ga inda aka rubuta window animation scale, transition animation scale, animator duration scale. Wannan animator duration scale ɗin shi za ku shiga, idan kun shiga haka, idan kuna so ƙara ma wayanku slow, to wannan za ku shiga 1.5x zuwa ƙasan nan. Idan kuma kuna so ku ƙara ma wayarku sauri ne, za ku shiga wannan 5 times wannan ɗin nan na biyun nan, za ku taɓa shi. In kuma kuna so ku ƙara mata sosai, za ku sa shi a off. Amma idan kuna so ku ɗan sa shi a daidai, sai ku sa shi a 5 times wannan. Wasu kuma sai ku fito, za ku ga wayarku ta ƙara sauri. Kun gani ta ƙara sauri, ta ƙara sauri. Komai yana shiga normal. Da kallon wannan bidiyon namu.